Tausayi da jin kan juna sababi ne da yake haɗa kan al'umma da samar da natsuwa da jin daɗi. Ɗabi'u ne masu girma, annabi ya siffanta da su, kuma a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito yake cewa duk wanda baya jin kai to shi ma ba za a ji kansa ba. Idan ka duba rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam za ga cike take da tausayi da jin kai ga al'ummarsa. Annabi yana tausayawa yara da tsofaffi da raunana da marayu da mata da bawa da mai hidima, yana tausayawa al'umma a cikin sallah. Jin kan annabi har ga makiya. Annabi shi mutum ne mai hanana gun musulmi ba hiyana, zuciya ta saga i'ana ga kiyayewar amana, shi bai taba saba alƙawari ba. Shin dan uwa kana tausayawa matanka akan aikace-aikacen gidan da suke yi? Yaya tausayinka ga ɗalibanka ya kai malam? A matsayinka na ɗan kasuwa wani tausayi kake nunawa ga talakawa? A matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko ɗan majalisa, wani tausayi kake nunawa ga al'ummarka don ganin sun samu sauƙin rayuwa? Allah ka ba mu ikon tausayawa na ƙasarmu da wanda muke kula da haƙƙinsu. To amin. Yanzu kuma ba za mu ƙarasa filin fatawa tare da ɗaya daga